Idan ka ga yaro na ƙiriniya to da dalili, in kau ka gansa ya ɗau allon karatun sama da dalili na. Idan ka ga yaro na ƙiriniya to da dalili, in kau ya ɗau allo na karatu na sama da dalili na. Idan ka ga yaro na ƙiriniya to da dalili, in kau ka gansa ya ɗau allon karatun sama da dalili na. Wayyo Allah tarbiya yanzu ta yi karanci, akwai dalili na al'umma na kira don a sada zumunci. Akwai dalili rashin haka ke sawa 'ya'yanmu ke lalaci. Akwai dalili rashin tarbiya ya biyo hanya dan da dalili na. Iyaye mata dole ne za na ja kunnenku, akwai dalili batun tarbiyya don makullin tana hannunku. Da dalili kashi 75 yana nan cikin sakacinku. Akwai dalili batun tarbiyya na kira don kusan da dalili na. Maza iyaye kuma yau da akwai sakacinku, domin batun tarbiyya kai da kaya yana hannunku. Akwai dalili batun raba kainin 'ya'ya duk akwai laifinku. Akwai dalili idan kuma kun yi musu na ce da ku da dalili na. Idan ka ga yaro na ƙiriniya to da dalili, in kau ka gansa ya ɗau allon karatun sama da dalili na. Idan ka ga yarinya tana tsogumi da dalili, akwai dalili. Idan ka ga yarinya tana kwalkwasa da dalili, akwai dalili. Idan ka ga yarinya makaranta ma da dalili, akwai dalili. Idan ka ga yarinya tana ta zubar da dalili na. Idan ka ga yarinya 'yar ƙarya to da dalili, akwai dalili. Idan ka ga ta ɗau shaye-shaye na ce da dalili, akwai dalili. Idan ka ga yarinya islamiyya da dalili, akwai dalili. Idan ka ga ta koma karuwanci da dalili na.